A ranar 1 ga watan Oktobar shekara ta 2022 ne jam'iyyar PNDS tarayya jihar Doso ta gudanar da zaman taronta a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan jam'iyya na jihar Doso. Bugu da ƙari shugaban riko na jam'iyyar ta PNDS tarayya a matakin ƙasa baki ɗaya, wato mai girma Alhaji Fumakwai Gado. Wannan taron ya biyo bayan umarnin da uwar jam'iyyar a matakin ƙasa ta bada ne domin sabuntawa ko kuma kawo gyaran fuska ga shugabancin jam'iyyar a matakin jihohi domin tunkarar babban taron jam'iyyar na ƙasa wato kongre wanda zai gudana a watan Disamba insha Allah shekara ta 2022 a birnin Niamey. Jam'iyyar ta PNDS ta sake buɗe wani sabon babi a tarihin siyasar Nijar, inda aka zaɓi mace ta farko a matsayin shugabar jam'iyyar ta jihar Doso baki ɗaya. Kujerar da mai girma Alhaji Fumakwai Gado ya aje bayan rikonta na wasu shekaru domin mai da hankali wajen sauke nauyin da yake kan shi na gudanar da ayyukan uwar jam'iyyar ta PNDS a matakin ƙasa baki ɗaya. Kasancewar ta 'yar takara ɗaya tilo da aka samu wajen cike gurbin da mai girma Alhaji Fumakwai Gado ya bari, ta samu amincewar ga baki ɗayan wakilan da ke zaɓe. Uwar gida Hadizatu Usaini Yakuba, Madam Oje kamar yadda mafi yawancin jama'a suka fi saninta, sabuwar shugabar jam'iyyar ta PNDS a jihar Doso, lokacin da ta ɗauki magana tana cewa, lallai ba ƙaramin aiki ba ne mutum ya maye gurbin tsayayyen mutum irin Alhaji Fumakwai Gado, amma da ikon Allah za ta yi iya bakin ƙoƙarinta tare da sauran 'yan jam'iyya domin ƙara kai jam'iyyar ta PNDS tarayya gaba a cikin wannan jiha ta Doso. A zaman da aka yi ne dai jama'a suka zaɓi mai girma Alhaji Hasumi Masa'udu a matsayin coordinator na jam'iyyar ta PNDS tarayya jihar Doso. Sai kuma Honorable Kubu kamar yadda jama'a suka hi sanin shi, ya ci gaba da riƙe matsayin magatakarda na jam'iyyar ta PNDS tarayya jihar Doso wato SJ. Sannan jam'iyyar ta PNDS tarayya jihar Doso ta buɗe biron ta inda ta ƙara yawan jama'a da dama domin kowa ya bada irin tashi gudunmawa wajen ƙara kawo ci gaba ga wannan jam'iyya ta PNDS tarayya wadda take ƙara zama ga garbadau a fagen siyasa a jamhuriyar Nijar. Ice mai kama ake yin kota ta sungumi, ai tsara a shuka tsabar kirki ga damana.